haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. Haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. Mun yarda da Allah ba mu da. Ya kaka ku yi haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. Yau da farko sai na sa Allah gwani shi ke da sama. Sannan na sanya manzo na annabin mu mai kyawun kalama. Ya alimi da sahabbai ma in sako su ran kyawun hikima. Yau ka ana ta mutum garabi ko kowa da rage hikima. Ka hankuri a wajen manya a cikin fili ba sa rigima. Na yi jinjina duka yan adar ku yi ta hankuri Allah da biya. Mun yarda da Allah ba mu da. Ya kaka ku yi haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. Ku tashi ku saurara bisa kokowa yau zan magana. Kokowar da aka yi zallar shekarar bana ta kai ne magana. Yayya kaka ya kai ana kallo ba mai magana. Ina wajen da cikin fili duka sun gudumi karayen fitina. Wurin kokowa ba fitina a nan karfi shi ke magana. To Allah kare gwarzo na ya haya kaka bai fitina. Mun yarda da Allah ba mu da. Ya kaka ku yi haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. To ka kira da kai ku ji adar kowa ya fito baraka. Mu zo muna murna fili har su san da babu batun baraka. Takobi ta mun sace duka shekara mu ke ɗauka. Mu je a tarihin kokowa Nijar da an san da haka. A zo filin kokowa mu ke da fage ba ma baraka. To bana in an cuce mu ba da Allah sarki za shi biya. Mun yarda da Allah ba mu da. Ya kaka ku yi haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. Daga ku tashi ku saurara na ta fasa ta kokowa. In ana maganar ƙarfi adar ku ne a kokowa. In ana maganar ladabi adar ku kun zarce kowa. Ka tausayi kuma ga kudi a mulki kun zarce kowa. Ka girmamawa kun manya wajen ladabi kun kokowa. Na jinjina muku yan adar ku yi ta hankuri Allah da biya. Mun yarda da Allah ba mu da. Ya kaka ku yi haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. Kai ku tashi ku saurara zalika kaɗan daga tarihi. Ta tun a farkon kwakwa adar ku ne kan tarihi. Da kun ci takobi ba da diya Nijar ya shiga tarihi. Ya an yi manya gwarzaye masu ƙarfi sun zama tarihi. In sun shigo a cikin fili ba su gardama ba sa raki. Sun doki takobi ba adadi a Nijar don ku jihar adar. Mun yarda da Allah ba mu da. Ya kaka ku yi haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. Yau gani na ɗauko baiti an zara filin ya ina magana. In yi tunani mai zurfi in yi jinjina ta ba fitina. In ya ba muku manyana na dar kowa ya yi marana. Yau da farko sai na sabu birnin nau ba ka fitina. Abdulrahman Musa sannu na dar bai tashin fitina. Na jinjina muku yan adar ku yi ta hankuri Allah da biya. Mun yarda da Allah ba mu da. Ya kaka ku yi haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. Isa na sanyo mai girma Abdurraufu laukajiya. Isa nuno mera mai girma na adar gwarzo na rakiya. Isa na sanyo mai girma sarki adar larariya. Yakubu Habibu Mani na adar gwarzo na rakiya. Sai na sanyo mai girma Ado Musa mai kyaliya. Na jinjina maka na gode sarkin tawale na kasar adar. Mun yarda da Allah ba mu da. Ya kaka ku yi haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. Isa na sanya firazidan shaibu na baiti kajiya. Shugaban mu na kokowa na dar laukai ke rakiya. Isa na sanya nauka da dai a kokowa ka girmi jiya. Isa na arkilga baiti an tirelar na ku ke rakiya. Isa na sanya gwarzo na lariya sina baiti kajiya. Ini gane kai na mara na ga tuwo na har na mamiya. Mun yarda da Allah ba mu da. Ya kaka ku yi haƙuri ba da Allah za ya biya shi ku. Yau kira na kai ku ji adar kowa sai ya marana. Mu mai da komai ba komai lafira ta Allah ke magana. Ko kowa ai wasa ce mu adar ba mu san fitina. Mu dauki takobi so goma mun bar ku kuna yawon fitina. Ko shekarar can mun dauka adar mu karfi ke magana. Mu mun bi zancen manya mu mun bar ku kuje Allah da biya. Mun yarda